sidi ni ne ɗan sidi. Ɗan sidi ni ne ɗan sidi. Wani ɗan sidin ina ya makale ni. Kai ɗan sidi. Hai ya sa. To ina jiran ka. Kai kaga ɗan sidi ya san fa aiken shi zan yi. Kai ɗan sidi. Ka san fa inda za ka amma ka je ka zauna a ɗaki. Ka fito. Ya bai yan aji su sha su wanke kwano su kai wa kaka. Ɗan sidi nawa. Kakata ya akwai. Aiken ka zan yi. Kuma nike ta kiran ka shige ɗaki ka je ka zauna. Kaga wannan kuɗin? Ka ganta? Ita kaɗai na mallaka. Daga wannan kuɗin ban da ko ƙwandala nawa. Saboda haka yanzu cefa ne za ka je ka yi min a shago. Kayan miya kuwa. Da tumatiri. Da tarugu da tattasai da albasa da manja. Ta 200. Kuma ka yi maza ka je ka dawo. Don Allah ka zauna. Yawwa, bala yanzu idan ka fita ko kara ka samu ka dingi mota ka manta da sakona. Ni na san hali. Ka fa kiyaye. Tumatiri, tarugu, albasa, manja ta 200. Da tarugu, da tattasai, da albasa, da manja. Yawwa ɗan Tumatiri da tarugu da tattasai da albasa da manja. Yawwa. Tumatiri da tarugu da albasa da manja. Tumatiri da tarugu da albasa da manja. Tumatiri da tarugu da albasa da manja. Kan fa ka je ka daɗe fa. Kan ka je ka zauna. Dan na san halinka kana samun motar karashi kenan ka manta da sako. Baka san kaka ce ta aike ni ba? Nan gidan kawai zan aike ka shiga ka kira min Amina. Amina zan kira ma? Kwarai da gaske. To. Ai kaka ma ta aike ni. To bari an baka kuɗin da ta aike ni. Yawwa, shi dai ka gane. Yau, yi sauri ka dawo. Shi wannan ba karamin gara bane. To in shi gara ne ni gara ne? Dama ta zo in yi wasa da ita, wallahi ba na wasa da dama ta. Na yi nan ma na san yana fitowa ma zai ce nan zai yi bari in canza hanya. Sidi ni ne ɗan sidi. To ina wannan mutumin yake? Ko dai ya tafi gurin mai kayan miyan nan ne? To shi kenan. Bara in je in same shi ina ga yana gurin mai kayan miya. Ta, buhun shiriri ta ko ina aka tsaya oho. Ni dai Allah sa ka ya je min shirme. Gaskiya. Kai ɗan sidi, ban fahimci ka zo ka zauna ba ban ga komai a hannunka ba. A wai bai zo ba? Wane? Wane ne? Wai bai ka ba? Kai uwarka na ce. Ke kika haife ta. Amma ba ni na haife ka ba ai. Dan ni duk a cikin 'ya'yana babu sakarai irinka. To, kaka, ke kika ce dai duk wanda ya kira ka zai aike ka in dai na gaba da kai ne ka je ko? Haka. To shine da ya aike ni na kira masa Amina ta gidan Baba Dede. Har zan ma tafi aiken da ya min. Shine na tuna kin aike ni shine na dauko 1,000 da kika aike ni shine na bashi ya ajiye min. Ka bashi kuɗi na? Har na tafi kawai sai na dawo na bashi kuɗin ya rike mini. Sai aka yi yaya? To
da na bashi ni kuma na tafi da na ji na da sai na ga ban gan shi ba. To an ce maka gabo ne irin ka da za ka ba shi kuɗi ka je ka dawo ka gan shi, kuma alhali ka ji sai da na gaya maka ita kenan kuɗin nan. Ka je ka sai min tumatiri da tattasai da tarugu da albasa da manja ka dawo min da canji 200 na ce a kashi. Yanzu babu kayan miya, babu canji, babu kai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama na ce idan ka samu motan kara ko ka samu wani harkan duk abin da na aike ka ya lalace. Wallahi ban dauki motar kara bai, wallahi ba abin da na dauka. Kama ka dauki shiriri ta ai. Ko abin da kai ka kyauta. Tashi kusa da ni. To sai ki hakuri. Ka tashi. Haba kaka yau kuma. Zan kai maka mangari, ka tashi kusa da ni. Yau kuma. Ka tashi kusa da ni na ce. Ba za ka tashi ba? Tashi ka bani guri. Ka ji dau. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaron lalle sakarai ne. Dama na ce ko ya tsinci motar kara, to yanzu bai tsinci motar karan ba, amma ya je ya min asara. ana sa Ahmed Musa ko kuma ka kira Ahmed Musa ma an gama. Kai wannan gaskiya ne, ai Ahmed Musa bala'i ne, fitina ne fa. Kai kaga cin da ya musa a Ingila kuwa wasan da aka yi, wasan da ya wuce, kai ai Ahmed Musa kawai ka bari. To ba ma wannan ba, to faɗi ma batawa. Duk World Cup da muke zuwa shi ke ci mana kwallo bibbiyu. Kuma ka ji na wannan matsin ka gani. Ai dai a da shi a wasa. Ka ga shigo? Ka ga shigo ya dauka. Kai gashi nan. Ahmed Musa yana ba mu result wallahi cikin lai. Mun ji dadin wannan dan wasa ba. Ka gani ko? Ai inda cin kwallo ne aka ce ma Ahmed Musa an wuce wajen kawai ne ke gama. Abin da yasa Ahmed Musa ya gagari tura kuma ya je ya fitini Baba magana Larabawa. Gaskiya ne. Bari ka gani akwai ta biyun ma. Inda Ahmed Musa ne. Ta shiga hannun shi an gama. Ba dai an saba yanzu? Ko ce ya miƙe ya mai bayani. Ya daga mai hannu za a gani kuma sai ya kara. Zai kai mana. Ka gan shi ko? Ka gan shi ko ya tafi. Ya dauka ya tafi. Kai. Aikin ka. Kai. Ya kai ta gol. Kana nufin ka kalli wannan macin? Dan CD. Ni dai naji kuna ai gol. Naji kuna gol. Baba wannan kamar wannan garan ne fa. Aje na cewa yi gol. A gani wannan sakarar idan yi magana ta tabbata ina ganin gol din ne a cikin jakan shi. Allah baba. Barin bishi. Za mu yi kuɗi. Kawai je bishi. Baba za mu yi kuɗi. Dan CD ni ne dan CD. Dan CD ni ne dan CD. Ni ne. Ga dan CD. Dan Ali kake kowa ne? Dan Ali kake ko danwa? Suna na dan CD. Okay, dan CD. Na ji kana maganan gol. Ina gol din da kake magana? Wani gol kuma? Kawai daga ji kuna gol kuma kawai kuma na ce gol kuma sai ya zama wani abu. Kai kakkare na mun wayo mana. Ka bani gol din da yake cikin jakan nan. Gol ne a wannan jakar? Amma kun faɗo wallahi. Ba komai a ci. Ji ne kuna cewa gol. Na ji kuna cewa gol, ni ma kawai na ce gol. Amma kai sa kare ne fa. Mu da muke cewa is a goal. Kai kuma ka zo kana cewa gol. Tun da ka wahalar da ni. Wallahi sai na yi maganin ka. Sai na wahalar da kai ma. To me za ka yi mun kawai daga cewa gol? Me za ka yi mun to? Kai? Kai? Na rantse ma da Allah. Kai? Kawai daga cewa gol sai ya ja mun bala'i. Mene maka? Kawai daga gol? Wallahi sai na gaya kaka. Allah isa, wallahi sai na gaya kaka. Allah isa. In ka ƙara Allah isa a gurin nan ko? Allah isa. Na ji Allah isa. Allah isa kuma na gaya kaka. Sai na ci asu kai.
ke oh Allah na gode maka Allah abun godiya ummi haba wayin tsakaninki da Allah ummi ya hada ki da gawayi ki bata hannunki kika ce na mamanki ta je ne wacin dazun nan Ta je gidan mai adashi. gidan mai adashi kuma Kuma ba ta ji ta wannan da ita lafiya oh Allah na gode ummi za ki bata hannunki Assalamu alaikum. wa alaikum Kina assalam nan kina shiriritan naki. Wannan kuma fa. Ka da mai gida. na dawo Yau na je gidan Mero ne miya. Akan maganan kuɗin nan nawa. yara kuma to ni kuma ummi ta ce min kin je gidan mai adashi Ni na gaya miki cewa na je gidan mai adashi? Mamun lokacin da zaki fita kika ce mun zaki je gidan mai adashi ba. Kiyaye ni. a to ai shi da Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙwararre ne kuma ai na gaya maki inda ummi ce ba a sirri da ita Yanzu kai ka yarda da magananta ne? to sai iya da abin da ai shi yaro fa ba a munafiki duk abin da ka ji yaro ya faɗi ya ji ne yaro bai munafici gaskiya ta faɗi da abin da zaki ba a sirri da ita Kin ga ki kiyaye ni ko? Ki kiyaye ina gaya miki ko? Mama ke kika ce fan daina ƙarya mai ƙarya dan wuta ne. gaskiya ne ummi To yanzu kai ka yarda da maganan ummin ne? Ita da ba ta da hankali? to ba ta da hankali ni na san amma a yanzu ta yi min hankali Ni fa gaskiya mama dan Sidi ya ce na fi kowa hankali. kin ji daya Haka ne? dan sidin ko a to ai ni ma kin yi min hankali yau wallahi ummi kin min hankali in gaskiya ta zo kuma dole a faɗi ta in mutum zai tsaya ya faɗi gaskiya inda ya tafi ya tsaya ya faɗi gaskiya Dan Sidi. Haba ɗan Sidi, menene haka? Me ya faru? Wai kin ji tsaro kaka? A sosai ma kuwa. To yanzu dai ba dai haka ba wannan ba. To, Albishirinki. goro, Fari ko ja. fari tas. Kalkal. Tas. Kin tabbata? Wallahi. To fatin da kin ce tas. Za ku ki gani. Zan ga tas? A za ki gani. Ka ni kallo. Ye? Allah ya sa an ga farin. Ga Dan Dan Sidi. Dan Sidi, Ga Dan duniya. Sidi. Ni ne Dan Sidi. Ni Dan Sidi. Ba shakka na gani. Dan Sidi. Kaka? Wai dama ita ce? Ita ce. Ya kika ganta? A'a, ta yi ina son ta nima. Kina son ta? A ina son ta. Allah ta yi? Ai dole na ne ma in so ki. To dole na kuma ina son ki. Kina son shi? Kun na son shi kuma a gidan mu ma baban mu ma ya ce shi ma yana son shi. Shi kenan. Kakata. Ai kin ce ta yi. Eh, Kina ji na? ina jin ka. Allah bani kuɗi in kai ke maka. Ni za a fara kaiwa maka kafin ita ba ni bace matanka. Iye. To kuma magana haka take. Kin san da abin da ummi take so. To shi nake. Allah ya saboda baka haka kuɗi mu je mu duka. duka yawa da. Na ga yace kakata tana da so. Ai ina son ummi. Kaka? Kin ce dai ummi ta ta yi. A ummi ta yi. Ta yi sosai? Ta yi ina son ta. To yanzu ummi gida ji ummi. Ki takun ɗaiɗai ki nuna kaka irin takun. Ye? Na gani. Ba shakka. Wannan aure Allah ya kawo shi. A ɗaura aure. Ye? Ɗan Sidi na ummi. Ummi ta ɗan Sidi. Ummi ta ɗan Sidi. uwarsa in ƙarar kwana ce ta sa ya karɓi jakan muje wai kai tsaya ma
A na karɓi jakarka. Kawai fa ina tsaye fa. Ina tsaye kawai ya zo ya fige jaken ya. Waye shi wannan? Ni ban san shi ba, amma dai wani ba shi da jiki iri. Mu je. Na gane ka. Wannan sako ne dan baka. Dan zo gidan ku zo karba. Rike min boye min. To. Da ke wannan ma muka tambaye shi maloho ne ga dolo. Kai ne maloho. Oho. Ba mamaki ma mugwaye sun biyo shi ne su kwace mai kaya. To Allah ya fi ku bari an je in ɓoye masa. Bari an canza hanya. Ƙaraso ɗan sidi. A ina ka samo jakan nan? Abokina ne bani na ajiye mashi. Amma dai sakarai ne irin kai baka ajiya ko? Kowa dai amana ce ya bani kuma zan ajiye mashi amana, zan ajiye mai kayan shi amana. Ni ban taɓa ganin ka da aboki ba. A hanya kuka haɗu ko? A can hanya muka haɗu. Sakarai irin ka ba? Kowa dai amana ce ya bani kuma zan ajiye mashi amana, zan ajiye mai kayan shi amana. To ka ajiye inda ba za a gani ba mana. Ai amana yana da kyau. Alamun mai gaskiya kenan a baka amana ka aji. To yanzu ka je ka adana shi inda ba wanda zai gani. Kuma in na ajiye mai kayansa kada wanda ya taba masa. Abokinka. Sai kaka, kakalle kaka. Ina jin ki ba uwaki da ke da ɗansidin na ce uwaki. To. Ai ba haka ya kamata ka gaya mata ba. Koya min. Ai dama ni dama kullum a haka nake. Ke tunda har kin tabbatar da cewa ni ne da zan aure da ke. To ni ba zan aure da ke a ga wurin ɗansidin ba don uwaki. Ki yi abin da zaki don uwaki. La ilaha illallahu. Kaga abin da ka janyo. Ummi kukan kike ma wannan shirin ruku'u din? To ni ma in ji haka ne dan uwaki ko kukan jini zaki. Na faɗi ba zan aura wa dan sidi ke ba sha. To wallahi na san inda ake ajiye maganin bera in ban sa mana abincin mu ci ba. Ki kashe wa uwaki sai ki kashe uwaki gata. Maganin bera ki samu. Me gida duk wannan hayani. Wallahi zan na ta. Ke la ilaha illallah. Mu za ki sa maganin bera sai ki sa mafiyar ki gata. Laqad ja'akum muguwa. Ai kai ka ja wannan. Ke kika koya mata wannan muguntar. Ta ina? To ki tuna baya. Kwantar da hankalinki share hawaye. Kuma na faɗi na mai. Mama mutuwa zan kawai. Ni ki ban ni da. Zo mu je. Zo ki je ni. A ke shiga ciki shiga mu je. Mu je. Ta fito mai fira ummi ta. Ummi ta. Kai. Ni ka san da yake gaba ɗaya ni ba ka gaba na. Ni sunan na kama ba riƙewa nake ba. Ko dan sidi wai. Dan sidi ko? Sunan na dan sidi. Dan sidi. Baba. Me na gaya ma wani iyaka ne ma da yarinya ta ummi. Wai da ummi ta wai? Na rantsi da Allah in na ƙara ganin ka zaka ci kwal ubanka. Kake
to ai ko wallahi in dai haka ne ko baba in dai haka ne ko wallahi sai na kona garin nan kuwa garin da zaka kona ko wallahi zan iya kona to alhamdulillah tunda ba gidana zaka kona ba wannan kai da mai gari ni na ruwana baba ya zaka raba da ummi na raba ku wallahi ko sai na kona garin Allah da gaske nake fa zan kona garin nan wallahi zan kona garin ba gidana kace zaka kona ba kace zaka raba da ummi ta wallahi na kona garin na shiga na fito zaka ci uba wallahi asidi ai wuri yake samu sha ko dan kaga ko da yaushe idan ine maka magana ine ma dariya ai kyale ka ake ana cewa mahaukaci ba mahaukaci bane tunda ka san madaki in kuma ƙara ganin ka idan mahaifinka ya taimake ni da bulo ɗaya a gidan nan ya zo ya cire kayan shi sha ke kuma kan da in kin ga dama sai ki fito ki ɗauki wannan in rago itan naki da in ya ƙare ya kai na zai ƙare ka ce kayan da yana nan dai ko a ciki na ɓoye su sosai je ka ɗauko mu kaka Dan Sidi. Waye wannan? ina yini kaka Lafiya lau. an yi ne lafiya Waye wannan? shi ma abokina ne ina zuwa To. Na ce ba? Kai ne abokin Dan Sidi? kwarai kuwa amini shi ne ma sosai Allah sarki. amini shi ne ayi kaka Ban taba ganin shi ba. ina wannan lokacin da na baki ajiyar wannan kayan Shine mai wannan kayan? to shine yanzu ya zo ya karɓi kayan shi Allah sarki. Ya. Ayyo, sannu. Yawwa. mu je ko kaka sai kaka aboki kaka ta Wannan abokin to ai ya fi shi wayo. ba tare da sai kai nisa ba wannan shi yake nuna min kana da amana barin duba kayan tu na gode ko me ya sunan kama dan sidi ko to na gode dan sidi na gode ka koma gida kawai aboki ka koma gida aboki sai an jima aboki sai an jima aboki Ina wallahi akwai dalili. Domin ko ni na san banza ba ta kai zomo kasuwa. kaka Ina jin ka. wai akai Ban gane ya aka yi ba. me faru Wannan mutumin da ka bi shi kuka fita. Wane ne shi? Ban yadda da shi ba. au kice ke ma kin ji hayaniyar kenan kin ji Hayaniya? ai barawo ne Barawo fa ka ce min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan ka ja min. wai ke da wai duk baki gane ba barawo ne Dan Sidi kenan. yana cikin yin shiru Ba dole in yi shiru ba? Ka ce min fa barawo. barawo ne Barawo fa. au wai ke da ma wai duk a ganin ki kakake wai kina ganin ba barawo bane dawa Shikenan ka nuna mishi inda nike. Ka nuna mishi inda nike. wai da ke duk baki gane barawo bane wallahi wato kaka kin san wani abu dalilin da yasa har kika ga mun shigo da shi na je na ɗauko wannan jakar na gaya miki abokina da ya ban amana kin gane dama biyo shi aka yi ana dukan shi tun wannan ranar biyo shi aka yi ana dukan shi shine kawai yana zuwa ya danka min jaka ba su gani ba ni kuma sadaf sai na shigo gida na ajiye mai kayan shi kuma yau gashi ya zo ya karba Shine kake ce min ka taimaka masa? Ba biyo shi aka yi da gudu ba? Shikenan ni na mutu. Na gama yawo ai. Shikenan. wace irin mutuwa kuma Ka kawo barawo cikin gida? Iganda da idansa? Shikenan ibiyo dare i kashe ni. wai ke haka wani irin kin mutu ne kina ta faɗin kin mutu a garin nan akwai wanda ya sai taba min ke ne Kai baka san barawo illa bane ba? Kai huda da barawo? ko to
alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam, barkan mu dai. Ina lafiya? Lafiya da ya gida. Ya damina. To ma dalla. Lafiya alhamdulillah. Da dai ba ni ba ko ne baka sani. Gaskiya ni ma tambayar da zan yi ce amma dai kai da gani ba dan garin nan bane. Gaskiya ba dan garin nan bane. Allah sarki ba ko ne. Allahu akbar. Alheri ne. Ai ka san shi garin da ba bako. Gaskiya. Garin kuma da ba a san bako ba a san rahama ce. Gaskiya ne ba. Gaskiya ne. Allah sarki an zo lafiya. To ma dalla. Ya kuka same mu. To ma dalla. To ma dalla. Lafiya alhamdulillah wallahi. Allah sarki. Lafiya dai ku. Lafiya lau baba. To ma dalla. To baba wani abu ne ya kawo ni gidan. Allah da iko. Na zo neman izini ne na yarinyan ka. Ka ce tafiyar ta wace Allah da iko iki to madalla madalla sannan da zuwa yawwa ita yar waje na umi sosai sosai umi sosai duk da dai ka san wasu abubuwan ka'idojin musulunci gaskiya ne gaskiya ne yaro kafin in je in samu yarinyan in samu mahaifinta tukunna masa bayani gaskiya ma izini gaskiya ne yaro kai aiki da hankali ka san rayuwar nan fa gaba daya dalilin wahalar da muke ciki duk ba mu bin dokar Allah ne sosai da zarar mun sauka a layi sai Allah ya jarabce mu da musibu kala kala gaskiya ne amma in har za mu bi abin da Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wallahi tallahi za mu zauna lafiya wallahi lafiya za mu zauna Allah da iko yake gaskiya da yana faɗa masu sunana Yusuf da amma suna sirana da waza kuma a'a waza dai ba to waza Allah da iko yake ina da wani kamfani na sunan shi waza multimedia ni kuma sunana Yusuf sai ake cewa Yusuf waza shi ka san wato shi kamfanin sunan kamfanin ya koma inkiyar ka kenan haka yake wallahi mutane da yawa sukan yi haka to Allah shi taimaka yaro ka yi aiki da hankali a matsayin ka a wannan shekarun naka kuma ga ka yaro ka yi abin da wani babban ba zai aikata ba saboda dama shi aure in har za ka nemi aure na gaskiya ka fara tura magabatanka su je su tambayo ma izini in yadda ka je wurin yarsu kafin in suka yajje maka sai ka je ka nemi yardarta to wallahi ne farin ciki Allah ya tabbatar da alheri yarinya dai ni yar waje na ni na haife ta dama akwai wani yaro ne da yake damunta to su ma na raba su ta yi gabas shi kuma ya yi yamma alhamdulillah kuma yadda ka zo min insha Allahu nema izinin ka dinga zuwa gurin to Allah shi shirya ku Allah ya daidaita ku ba komai yaro baba na gode alhamdulillah ni ke da godiya yaro ni ke wanda ya ga naka yace yana so to ba shi din yake so ba har da kai kanka gaskiya ne har wata ba Allah to Allah ya muku albarka masha Allah a saukan lafiya Allah ya kai ku lafiya Allahu akbar duniya mai juyi wai dan kwado ya fada ruwan zafi Allah da iko yake ka kalli yaro dai na tsatsi to ni kuma gashi dai wannan yarinya burgi sallar kura to Allah ya daidaita in aka ce Allah ya wuce komai ka fito daga bayi? Tun kafin shiga dama na ce sai na fito zan tambaye ki ta. Tun jiya? To na fahimce ki. Ta bi wannan yaron kenan. Ta je wajen shi. To na gaya maki tun farko. Ni ba zan ɗauki wannan gangancin ba. Don ganganci ne babba. Ita kanta da motsi. Shi kanshi da motsi. In ɗauka in bashi a haihuwa guzuma. Uwa kwance ya kwance. Yanzu ni me nawa? Da komai ma naki. Ai Hausawa sun ce labarin zuciya tambayi fuska. Ke alamun fuskar ki ma magana ta wato shirme nake.
ka isance maka shirme. To an banda haka ina magana ba za ki ƙara mara ai ƙwarin gwiwa ma wani abu ne. Shekaran jiya nan fa magana nake mata, harara ta kike yi. Sai da muka haɗa ido kika fake da ɗaukar tsintsiya. Ko ba haka kai ba? To yanzu dai ka yi haƙuri. To ni ba zan yarda da wannan gangancin ba. Ni ke da gida. Ko ba haka ba? Dole kuma abu umarni na. To ai ɗan ai taka ce. Duk abin da kaga dama kai. In na dawo ganta a gida. Allah ba fa wasa nake ba. A dawo lafiya. In dai Hausa sun ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya tsare. Ha kawai ba zan bar yarinya ta dinga yawo kamar tinkiya ba. Baki na bakin wannan layi. Dan Sidi ya ni ne Dan Sidi. Dan Sidi ni ne Dan Sidi. Ni ne. Ga Dan Sidi, ni Dan Sidi. Dan Sidi. Dan Sidi. Ga Dan Sidi. Dan Sidi Sidi. Ni ne Dan Sidi. Dan Sidi. Ban faɗa haka ba. Baba ya ce zo mu karan ɗaki irin na hannu. Kai, ki ce za mu more kayan ɗaki irin na nake da. Amma ku kai ma ka ce ma kakanka ta siya maka in ba haka baran taɓa baka na kai amfani da shi. Ranka. Ruwa zaki mu? Yanzu abinki ba na bane kin manta? Kin manta? Sidi, to ga da Sidi. Kande! Kande! Fito! Fito! Yanzu ke tsakaninki da Allah saboda rashin tausayi yan akuyoyi nan kin san dai ba sa son ruwan sama. Ke bacci nake ban ma san ana ruwan ba. Amma kina kallon hadari ana yayyafin nan. Kawai sai dai in zo in same su a jikin katanga a rabe. To ina ma na san ana ruwan. Bacci nake ta yi. Shikenan haka dai kullum jiya bacci yau bacci sai ka ce kasa. Yanzu ina amfani. Ina yarinya na ta yi. Na dan aike ta. Ba ma ji tana hanya. Ke, kin ga naki. Yau abin ya ci uban shi daga dokin kara an koma dokin ice. Na rantsi da Allah na gaji da kawo min ƙararki da ake yi. Ba zai yiwu ba. Ummi yaushe zaki girma? Ummi, ki duba fa duk tsarorinki. Gaba ɗayansu daga mai ɗaɗe sai mai ɗa biyu. Ke ga kinan jiya yau. Baban ma dan Sidi ya ce idan muka yi aure wai ni ma zan aihu kuma ni da kaina zan aifa. Shi dan Sidi ya gaya miki haka. To a ba zan yi mamaki ba tunda dukan ku kidan garaya ne. Shi dan Sidi ya gaya miki. Ikon Allah. Mama. Na'am. Amma za a kamun irin kayan ɗakin nan da aka mahanne. Yaro ne. Zan maki. To amma fa babu wallahi ku ga ma dan Sidi ya zo da gadon shi don wallahi ba zai hawo min gado na ba. Ai dan Sidi ma ya zo da gadon shi daban? Ya zo da gadon shi. Aiki ja. To ni zan gaya mai ko uwarki. Mama ke za ki gaya mi. Ya dai fi dacewa. Ke, kin ga. Ni ba ta fi karfin ki ba. Ba zan daga ta yarinyar nan ba. Akwai garan kai su wasu kinji. Ya ki gani ba ta taku nake ba. Wanzan ɗazin na ta jiran ɗan Sidi ba ne ya ce min idan ya kai gida zai gaya min ya kai gida kuma ban ji shi ba. Ni ma na ce baran dawo gida kuma. Kai, Allahu Allah. In ba ke ba ummi, ɗan Sidi da ya riga ya tafi gida, har yana magiyarsa a can. Kina nan kina walar da kanki? Da gaske yana gida? Ai na zaci ya ɓata ne.
gan shi a gidan amma. Na gan shi yana gida. Ina zai bace je? Dan Sidi na gida. Ina yake ta wannan damuwa kika wani to kina so wani irin haka ke ba za ki da canja halinki ba? Na canza. Dan Sidi ni ne dan Sidi. Dan Sidi ni ne dan Sidi. Ni ne. Ga dan Sidi. Ni dan Sidi. Dan Sidi me ya faru? Ki bari wannan ummin ta ce mana. Na je na dan dauke ta man dan fita bayan gari. Kawai kakan ga miki kawai sai naga tana wani cin magani tana wani daura fuska tana wani kukkumbura baki. Kawai ni kuma na batta a can bayan gari ne ta wata. Ka baro ummin a bayan gari ka taho. Ba zan batta ba, goya ta zan yi. Yau ummin kai ma haka? Ummin taka? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sani da zuwa. Dan Sidi. Dama kana gida? Kaka ina wuni? Lafiya. Ina gajiya. Ina ummi? Ummi ce fa ta zo ta shigo gida tana ta kuka bata ga Sidi ba. Kuka ta wai dan Sidi ya bace na ce mata ya bace na ce to bari mu hanya. Kai ka ji dan Sidi. Ummi ta shigo gida tana ta rabka kuka bata ganka ba. Ummi kuka. Ummin ta ce take kuka? Eh mana, ummin taka. Wai sa ta kuka? Banda kai da ta ce bata gani ba tana to tunda dai daya tunda kun ce ummi tana kuka haka ba zai yi biki zo mu je kawai ni lallashi kayata. Iye sai dai kai dai ka je dai. Dan Sidi na ummi. Mu je lallashi kayata. Kar ta je ta kuka har ta koki. Tana nan a gida. Ki gaida ummi. To na gode. Ki gaida ummi. Oh. Ke kuma yana na ganki kina ta wani zumbura baki kamar an jika bakin jaba. To ba mama ba ce wai na yi kamar mahaukaciya. Au dariya ma kake yi mun yi faɗa. A ke ummi juyo ta. Ummi ta. Ai baki nake nufin. Baki nake wa dariya ba ai. Babban ku nake wa dariya. Ai ni taka ce ko? Kai sosai ma kuwa. Ke muguwar ta wace ma. Ummi ta dan Sidi. Ummi ta dan Sidi. Dan Sidi da ummi. Mafarki ne wannan ko? Ni a mafarki na ga wani mai gashi mai gemu. To amma dai mafarki ne ina ga. Mafarki ne. Dan Sidi, dan Sidi, ni ne dan Sidi. Dan Sidi. Hey, ga dan Sidi. Ga dan Sidi. Mafarki na zama gaske. Ka san ni? Ba san ka ba. Ka taba gani na? Ba san ka ba. Ko ta yarinya da kake soya da ita ko? Wai ummi ta ni a garin nan ummi ta kawai nake soya da ita. An turo ni ne in kashe ka ko ka rabu da ita. Yanzu ba zan yi saurin kashe ka ba. Kaka. Zan bar ka kaɗan yi rayuwa ko na ɗan wani lokaci ne. Amma tabbas in baka rabu da ita ba. Dan Sidi! Mafarkin mai dogon yamma ya zama gaskiya. Kaka. Me yake faruwa kuma me kin haɗa rai? Me ka zo ya kofin gidanmu? Ya hakuri ummi.
munafuncin da kake kulla a garin nan ina sane da shi. Kana so ka raba ni da farin cikin zuciya na wanda nake son shi a raina. Ka zo na zo na nemi izini gurin babanki saboda kin sa ka'idojin musulunci yake. Ni dai ba ruwana ba wani ka'idar musulunci na ce ka ba ai zuciyata bai ce tana son ka ba ni dan sidi na nake. Waye kuma dan sidi? Ni ba san shi ba. Lala. Na san dan sidi ba. Lala na san shi. Dan sidi. Amma fa rigonka ya yi kyau. Kai. Ummi. Ummi. Tasiri menene? Wai biyo ka? Su waye suka biyo ka me ka musu? Baki gansu ba? Ban gansu ba me ka musu? Su waye? Me ya faru? Me ka musu? Ai ina jin daɗi ne kawai. Kana jin daɗi? Ina jin daɗi ne. Kaka, ai da na ci ubansu kuwa. Su wane ne za su ci ubansu? Ai kaka da na ci ubansu dan dai kawai bana faɗa ran litinin ne. Da dai kamar ran talata ne kaka da sai na ci ubansu. Nasidi me ka musu? Me ka yi musu? Me ya faru?